Me sunanka? Austin Clement. Eh? Austin. Austin waye? Clement. Daga ina ka bulo? Daga ina ka fito? Ni dan Benue ne. Dan Benue? Eh. Da ina? Da nan Udege kakana tana zama. A Kaduna? Udege. Eh? Udege. Udege. Wane ta zo daga Kaduna? Mamana ne. Mamanka? Daga Kaduna? Eh. To. Wannan fa? Shi waye? Wannan ban san shi ba. Baka san shi ba? Eh, amma wancan mutum na san shi. To. Wannan? Eh. Zo nan. Wannan ka san shi? Eh. Shi waye? Shi ne ogan. Eh? Ogan. Oganku? To. Kaifa, me sunanka? Mutari. Mutari? Daga ina ka fito? Kano. Eh? Kano. Yaushe ka zo Nasarawa? Ina a Nasarawa shekara na biyu. Eh? Shekara na biyu a Nasarawa. Bindiga ka ba guda nawa zaka ba mu? Guda biyar ne tana wurin Alhaji. Guda biyar? Eh. Tana wurin na? Tana wurin Alhaji. Wurin Alhaji. Wannan Alhaji? Eh. Ka waye shi? Eh. Alhaji? Na'am. Me sunanka? Sunana Nura Abdullahi. Eh? Nura Abdullahi. To. Baka ji abin da ya faɗa? Na ji abin da ya faɗa sa. Gaskiya ne? Eh. Eh? Eh. Ta bindiga guda nawa zaka ba mu? 15. 15. Ina yake? Yana can City College. City College. A ina ne City College? A nan cikin Tifa Garage. Eh? Cikin Tifa Garage. Cikin Tifa Garage. Ina ka je su a cikin Tifa Garage? A nan daga bayan gidan kwali. Daga bayan gidan kwali? To, wannan fa, shi waye? Ni ba san shi ba. Eh? Ban san shi ba. Kai, me sunanka? Esehu. Eh? Esehu. Esehu. Daga ina ka fito? Zamfara. Eh? Zamfara. Daga Zamfara? Yaushe ka zo nan? Yanzu sati na uku ana. Waye ya kawo kasuwa nan? Dan Montari. Dan Montari? Wannan ya kawo ka? To, kawaye wannan? Shi waye? Alhaji Sadiq. Eh? Alhaji Sadiq. Alhaji Sadiq. Gaske ne? Eh? Wani aiki kake yi da shi? Yanke nafi. Eh? Yanke nafi. Yankin nafin? Da shi? Eh. To, wannan fa, kawaye shi? Na san shi. Eh? To, badama.